alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Muhammad Yal Abdullahi, za ku iya kira na Yal Injiniya kai tsaye. A cikin wannan bidiyon ina so na yi mana bayani ne akan ci gaba akan Electric Circuit Studio kamar yadda muka faro tun daga episode 1 har zuwa episode 3. To yau za mu ɗora, za mu shiga episode 4. So a baya mun nuna yadda za ka sauke shi tun daga Play Store, yadda za ka buɗe shi da kuma kayayyakin da ke ciki na aiki. So a yau ya kamata mu shiga gadan-gadan kai tsaye yadda za ka fara yin circuit da kanka, kamar yadda za ka ɗauko waya ko resistor ka haɗa shi da wani, yadda za ka canza value ɗin resistor ko capacitor zuwa value ɗin da kake so domin yin aikin da kake buƙata. Don haka kuma za mu nuna instrumentation kamar su multimeter, ammeter, ohmmeter da sauransu, da kuma oscilloscope. Za mu yi abubuwa dai da dama gaskiya. So amma ba za mu samu damar sakin complete bidiyon a nan ba saboda ya yi tsawo da yawa, kuma ya kamata a ce daman na buɗe YouTube channel. So idan ka je YouTube channel za ka samu complete bidiyon. Don haka sai ka je YouTube ka rubuta Yal Injiniya, za ka ga na bayyana a gabanka. So bari dai kana cika ku da surutu, mu je mu fara gabatar da abin da ya kawo mu. Don haka ina roƙonku a ƙarshe ku yi subscribing, sannan ku yi sharing ga 'yan uwa. Sa'annan in kana da wata tambaya da ta shige ma, ka bar min ita cikin comment section, da kuma shawarwari idan har kuna ganin cewa ya kamata sa abu kaza ko kuma me ya kamata a yi yadda dai ya dace. Kamar yadda na ce maku, za mu ci gaba akan yadda wato electronics components za a haɗa su. So bari kawai mu shiga aiki kai tsaye. Da farko let assume bari na ɗauko wannan resistor ne kamar yadda kuka gan shi gashi, wannan kuma capacitor ne. To ta yaya za ka haɗa su wajen terminal ɗinsu? To idan ka ajiye ɗaya nan wajejen, nan fensir ɗin da kuke gani shi za ka danna, sai ka zo ka danna ƙafa ɗaya nan ka haɗa da nan, sannan ka ɗauko wannan ka kawo shi nan, sai ka ɗauko wato source ɗinka, abinda za ka samu misali batir, sai ka jona shi haka. Ok, kun gani. Idan za ka yi deleting kuma can sama za ka danna. Bari mu haɗa. Yawa kun gani. Bari wajajen ga kuma wajen Y ɗin ga shine wato wajen da za ka danna ka ga current yadda yake tafiya. Duk zan nuna maku shi step by step. Yanzu ga shi dai abinda na nuna maku yanzu a nan wajejen shine yadda za ka sa waya, kun gani ga ta nan. To abu na biyu kuma shine yadda za ka sa current, ka ga current yana tafiya ta ciki, kun gani. Da na danna kun gani gashi nan ya fito, kun gani kibiyan ga shine current. To daga nan kuma sai abu na uku shine za ka zo idan kana so, kun ga nan wajejen an rubuta 1 a jikin batir ɗin nan, nan kuma nan ma an rubuta 1K a jikin resistor ɗin nan, wannan kuma an rubuta 1U wato micro a jikin capacitor ɗin nan. To alal misali kana so ka canza batirin ga zuwa 5 voltage, to me za ka yi? Da farko za ka danna batirin ne haka, idan ka danna shi sai ka zo wajen spanner ɗin ga ka danna haka. Yawwa za ku ga ya nuno maku abubuwa kamar haka. Akwai voltage wato direct current kenan, sunan source ɗin kenan. Sai ku shiga kan voltage inda ya rubuta 1 ɗin ga, ku danna a kai. So a nan wajejen za ka iya yin adjust ɗin, ka rubuta ka ja shi zuwa ko voltage nawa kake buƙata, ko kuma ka danna nan inda aka sa tape to change, sai ka rubuta iya adadin voltage ɗin da kake buƙata. Gashi na sa 5 voltage. Sannan nan wajejen za ku ga B nan kana iya ka ƙanƙantar da voltage ɗin, ko kuma ka sa shi kilo voltage, mega voltage, giga voltage, tera voltage, kai duk iya yawan voltage ɗin da kake buƙata za ka sa shi a nan wajejen. To amma mafi akasari
voltage ɗin da muka fi amfani da shi shine 3.7 voltage 3.7 voltage daidai batirin waya kenan. Wajen project kuma za ka ga an fi amfani da 9 voltage batir. So bari mu sa 9 voltage. Nan kuma resistor ne, shi ma dai kamar yadda na nuna muku batir haka za ku danna kan shi, ku je kan spanner, ku zo kan resistance, shi ma kun ga yadda za ku canza value ɗin shi gaba ɗaya. To haka nan za ku kama duk electronics component ɗin da kuke so ku canza wa value, to haka nan za ku danna kan shi, sa'annan sai ku zo nan wajejen irin spanner nan ku canza. Sai abu na gaba, duk lokacin da ka yi circuit to ka tabbata ka sa mai wannan earth ɗin, wato ground kenan, saboda hakan ne zai sa ya tafi da komi success. So bari mu danna wannan mu yi simulation mu gani yadda current yake zagayawa ciki. To kun gani current yana tafiya, kun gani current yana tafiya. So abu na gaba da zan nuna mana a nan shine oscilloscope. To ta yaya za ka ga current ɗin da ke wucewa jikin wannan resistor ɗin? Da farko wajen da ake dannawa a ga current ɗin, da bayan ka danna nan wajejen sai ka zo kan shi ka danna kamar hakan ga. Kun gani? Kun gani? Kun ga current nan yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana ta tafiya, yana ta tafiya. So wannan shine kun gani gashi nan a miƙe, wato alama direct current kenan. So in shi ma wannan kana so ka ga current ɗin shi sai ka danna hakan ga. Shi ma kun gani gashi nan yana wucewa. Kun gani gashi nan yana wucewa, suna tafiya directly. Wannan DC voltage, DC source kenan. To idan muna so mu ga na AC kuma fa, kun san me AC? Wato alternating current, wutan NEPA kenan. Shi kuma gashi kamar hakan ga, na zo na sa. So bari mu yi simulation mu gani. To kamar yadda kuke gani, kun gani signal ɗin ba ɗaya ba ne. Shi wancan DC direct current, wutar batir kenan. Shi kuma wannan AC alternating current, wutan NEPA kenan. Ita wutan NEPA tana yin zigzag ne, shi kuma wutan batir yana wucewa direct ne. Okay, so abu na huɗu kenan. So kun san abubuwan da yawa. So bari na nuna muku kuma yadda za ku yi menene, yadda za ku auna voltage ko kuma arm a jikin circuit. So bari mu tsaida shi. Okay, bari mu goge komai da komai. Mu zo nan wajejen, kun gani nan idan za ka yi selecting ɗinsu gaba ɗaya sai ka sa scissors ka yanke, shi kenan. Wannan kuma ka ɓatar da shi bayan ka yi drawing. So a nan za mu shiga wajen ɗigon ga guda uku. Farko dai muna so mu auna voltage. So ga voltmeter mun ɗauko. To bari mu ɗauko source ɗinmu, batir ɗinmu kenan. Gashi mun ɗauko. So already dama mun riga da mun san ya value ɗin da muke so mu sa mai, kamar hakan ga. Bari mu sa mai 9 voltage. Mun riga da mun san 9 voltage ne. To amma in a zahiri ne a ce ba mu san voltage nawa ba ne, to ta ya za mu auna? Sai mu sa positive a jikin positive ɗin batir, negative a jikin negative ɗin batir, voltmeter kenan. Sai mu zo mu danna simulation na wajejen. Kun gani gashi nan tana reading, tana ƙirgawa. Da ta je 9 voltage za ka ga ta tsaya cak. To kun gani kenan. Wannan shine yadda ake auna voltage da voltmeter a cikin electric circuit studio. Kuma ko a jikin circuit kana iya dubawa ka ga nan wajen voltage nawa ne, nan wajen kaza ne. Yana da matuƙar amfani ka san yadda ake auna voltage. Sai arm, wato current kenan. Shi kuma bari mu ga yadda ake auna shi. To shi kuma kun gani wannan yana da arm kusan 5. Akwai arm da yawa dai gaskiya a cikin batirin, ban riga da na saita shi ba. 900 arm
ba ƙaramin amp ba yake jikin shi ba. Shi ma kun ga yadda ake auna shi directly, amma fa a zahiri ba hakan ga ake auna amp ba, ko ba gaskiya ba. Wannan kawai dan ya kasance a cikin wannan ne. A zahiri idan za ka auna amp, to dolen ka sai ka haɗa shi in series with abin da load ɗin da kake so ka auna. Dole ka samu resistor alal misali, shine load ɗinka, resistor ko kuma LED ko kuma wani abu da kake so ka gane wannan ɗin shi. To kun gani hakan ga ake auna wato amp a gaskiyar batu, wato a fili. Kar ka je ka haɗa kala haka, idan ka haɗa infrared to za ka iya ƙona mitan ka ko kuma ka jimma kanka. Hakan ga ake haɗawa. To yauwa, as how you can see, kun gani gashi nan wajejen da na sa mitan yana zagayawa ya bada 8.99 milliamp, 9 milliamp, kun gani 9 milliamp da yake ya kasance na sa resistor. To bari mu dawo da resistor nan wajejen mu ga kuma abin da zai bada. Wato mu fara current ɗin ya fara bi ta jikin resistor, sa'annan ya kawo ga ammeter. So yadda dai muka yi, abin da muke so kawai dai mu ga output ɗin me zai bamu. Yauwa, nan wajejen ne zai gani kamar cewa wannan parallel ne muka haɗa. A'a, ba parallel ba ne, series ne. Kun gani sai da aka rage wa amp ɗin ƙarfi, sa'annan aka zo aka shigar da shi cikin wannan, haka ya nuna 9 milliamp. Shi ne daidai yadda ake auna. To sai kuma resistor, yadda ake auna resistor shi kanshi. Za ka ga resistor nan kala da kala, wani number shagogi ko kuma wani menene dai, wani kuma SMD ne ma. So ya ake auna resistor? Akwai color code wanda ko da ba mita in ka kalle su za ka iya aunawa. So don haka bari mu nuna muku yadda ake auna resistor a Electric Circuit Studio. Farko kamar hakan ga, kun ga dai na canza mita fa, wannan ohm meter ce, ohm meter, mitar da ake auna resistor kenan. So gashi nan nasa, wannan 1 kilo ohms resistor ne, don haka shi ana auna shi ta ko'ina, ba wai dole sai wannan ba. To gashi nan kun ga ya rubuta 1 kilo ohms resistor, 1 kilo ohms resistor. Bari mu ƙara value ɗin mu gani me zai bamu. Mun kai shi 9, ita ma ta ce 9. Mun kai shi 19, ta ce 19. Suna da accurate sosai, shi yasa nake cewa gaskiya kowane beginner ya kamata ya iya amfani da application ɗin ga sosai. So bari mu ɗan gudanar da ƙaramin project hakan ga, sai mu kulle shirin wannan bidiyon da shi. So me ya kamata a ce mun ɗan haɗa ne ma mai sauƙi dai. To bari mu ga, alal misali muna so wannan shine glove. Muna so glove ɗin ga idan ya kunna ya ɗan dakata na wasu 'yan daƙiƙu kafin ya mutu. Yauwa, to za mu yi amfani da capacitor, saboda capacitor yana riƙe wuta a jikin shi kamar batir. Sa'annan za mu yi amfani da push toggle switch, wato wannan switch ɗin kenan. Yauwa, za mu yi amfani da shi. So bayan mun yi amfani da shi, za mu je mu ɗauko source ɗin mu, batir kenan. Yauwa, za mu ɗauko batir. Sa'annan bayan mun ɗauko batir sai mu sa, bari mu ɗan ƙara abu guda ɗaya, wato mu sa resistor ta yadda abin zai ɗan yi armashi sosai. Yauwa, ina fatan dai kuna kallon. So bari mu haɗa ƙafafuwan su, wannan da batir toggle switch kenan, wannan capacitor ɗin mu jona shi a jikin resistor, wannan kuma ƙafan mu haɗa ta da wannan na glove ɗin mu, nan kuma mu haɗa shi da nan, sai ground ɗin mu shi kuma kawo shi nan wajejen. Sa'annan daga nan kuma mu ɗauko ƙafa ɗaya mu aza ta a nan wajejen.
wannan shine wato abinda muka haɗa gaba ɗaya. To za mu kai batirin mu izuwa 9 voltage, sa'annan resistor ɗinmu za mu maida shi izuwa 36 ohms ba kilo ohms ba, 36 ohms domin kare LED ɗin daga ƙonewa. Shi kuma LED ɗin za mu maida shi 20 milliamp. 20 milliamp shine ƙarancin LED. Sa'annan muna son LED ɗin idan zai kunna ya kunna mana fari, kai fari bai yi ba, bari mu sa dai, ku taya ni zaɓa mana green color. Okay, green color perfect. So don haka bari mu kunna yanzu sai mu gani. Oh, na manta, wannan capacitor ɗin shine muke so idan an kashe glove ɗin, idan an kashe wannan switch ɗin sai ya ɗan riƙe mana wuta na wasu 'yan daƙiƙu. Don haka kun gani nan a buɗe yake, so ba shi ba, na kulle shi. To bari mu je kan capacitor ɗin mu canza mai value. Don haka za mu kai shi aƙalla let assume 10,000 microfarad. Mun kai shi 10,000, miliyan 10,000 farad, miliyan 10,000. Don haka so bari mu bar shi a haka. Kun gani in a zahiri zan nemo, ban isa na nemo capacitor mai miliyan 10,000 ba, sai na nemi mai 1,000 microfarad na haɗa su in series su guda 10 sannan na samu wannan capacitor ɗin. Amma nan cikin sauƙi kun gani na samu abuna. To bari mu yi running. So kun gani gashi nan ya kunna kamar yadda kuke gani. Kun gani ya kunna green color, as you can see. Kun gani ya kunna green color. So abinda muka yi a nan wajejen bari ku gani, da zarar na kashe nan wajejen, da zarar na kashe shi, wannan cajin capacitor ne, yadda yake caji ne nan wajejen da sauri, shine kuka ga yana zigzag ɗin ga da sauri. So da na kashe shi, a maimakon wutar ta mutu, to ba za ta mutu ba, za ta ɗan ɗau sakwanni hakan ga. Bari na kashe, yawwa kun gani na kashe, har yanzu bai mutu ba, har yanzu bai mutu ba, har yanzu bai mutu ba, saboda cajin da yake jikin capacitor ɗin ga sai yanzu ya mutu. To wannan shine project ɗin. Na gode. Daga iyal naku injiniya.